Ga amaryan Sambisa an kawo ta kalau. Zuwa Sambisa. Allah ji kanki kin ji ko? Wannan shine mitin na 13 shigowar mu garin nan. Wanda Sani Ahmad da Yamu suke tattaunawa. To mun kasa gane wani irin mitin suke tattaunawa. Mitin na 13 kenan kuma sai an fito suke jan gefe. To jama'a ku duba ku gani me suke tattaunawa. Je gida ina neman kaliya na shirya kawai mu je Sambisa ayi aure. Assalamu alaikum, sunana Zainab Sambisa. Kamar yadda kuka sani ina farin cikin sanarwa masoya na cewa zan kasance da ku a ƙasar Nijar domin taya ku murnar wasan festival na al'adun Nijar a babban fili na CCOJ. Kar ku manta ranar 30 da 31 na wannan wata na Oktoba sai mun zo a garin Yamai. Ɗan juyo? Sai ta jiyo. Ta jiyo gina gyara. Ya yi kyau wannan. In ta baki dala uku ki mata. Mata ne? In tana cewa mata mun kwalliyan ne. Hawa. Wallahi wai me yasa ban gaya mata ba nace ai ban san. Je gida ina neman kaliya na shirya kawai mu je Sambisa ayi aure. Subhana ga bakin labari kaji an tilasta ni wai na je Sambisa ban faso ba. Jama'a sunana Zainab Sambisa kamar yadda kuka sani. To kar ku bari a baku labari masoyanmu na ƙasar Nijar wanda suke garin Yamai a wannan wasa da aka saba yi duk ƙarshen shekara na festival na al'adun Nijar shine za mu zo a yi shi tare da mu. Za mu kasance da ku a Yamai a babban filin nan na CCOJ. Kar ku bari a baku labari ranar 30 da 31 ga wannan wata na Oktoba. Sai kun zo.